kalla yau shi ko ta zo ki kalli yawa nace nawa yake auna ma shinkafan da waken da man gyaɗa ba gama hada mun bayi sai mai lissafi ta wallahi ga yi waken ya kare ba wake babu to shi ke kawai a ramu man zalin man gida ai malam hudu mutumin kirki ne malam hudu mutumin kirki ne wallahi Allah ya uwa da uwa malam hudu mutumin kirki ne haka da mu wai ka ce nawa ma yake auna ma gaba daya duka gaba daya in ya ban wake loka daya kafa loka daya kwalban manja kwalban man gyada ina ba shi 150 amma ya kamun ma rage ai mutumin kirki ne malam hudu yanzu ba wake to nawa za a abin nan yanzu tunda ba wake zan baka naira 70 anya wannan magana da ka gaya mun haka yake kuwa kai gaskiya malam ka rena mun wayo magana ko zamanin da can da komai yake da sauki ma ban ga da maka wallahi ko zamanin da can ban ga da maka wayo ba ko zamanin da can da komai yake sauki manja naira 50 ake siyarwa manja kadai yanzu in auna ba wake loka daya ga manja ga man gyada sannan kuma ka ce na gaba naira 70 to sata ne ba sata ne wannan sata ne wallahi sata ne ba mana wallahi sata ne wannan to a jira mara hudun yanzu a jira shi zo ba za ka ke gaba sai ya zo a jira mara daga gari kai da ma ka saba sata wake ga shinkafa a jira mara hudun manja yanda kuma ya wuce a jira mara hudun a jira shi zo to tsere mana ba zan sake ka ba guduwa za kai gaskiya ne mana guduwa za kai ba zan sake ka ba muna nan sai ya zo Assalamu alaikum. ai sani malam hudi na wuni Me yake faruwa? barka dai wannan mutumin da ya zo ya same ni wai a auna mai shinkafa loka daya wake loka daya da man gyada rabi wai a naira 130 kake bashi wai ka fi saboda ba wake wai zai baka wai 70 Ni muke haka da kai? a ba malam hudu baka gani malam hudu To ai ni na ji daɗin rike